Baş da ba, baş da ba, baş da ba. Naija listen up, waka daga momi na yau kishin kasa shine waka na karami daga jos shine yanki na ku taya ni yi waka mutane na yau duka kasa ku ji waka na. Naija mu je 1 2 3 let's go. Up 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 Naija momi na, up up Nigeria kasar mama na, up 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 Naija momi na, up up Nigeria kasar mama na. Gefen arziki Nigeria, gefen ilimi Nigeria, akwai kyan gari Nigeria, gefen wasanni Nigeria. Mu faɗa masu up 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 Naija momi na, up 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 Naija momi na. Yan Naija kuna jin ta da Hausa yau ba turanci kawai Hausa, ko ina ka san mu nan ana Hausa. To haɗin kai shine mai gina kasa, dole yan kudu arewa mu gaisa. Duk mara kishin kasar mu bar sa, wasu kasashe mun musu nisa. Mu muke tono man mu a kasa, mu muke noma da kiwo a kasa. Ga mu da arzikin dutse a kasa, da manyan yan wasanni a kasa. Martaba Allah duk mu a kasa, ga riko addini ana yin sa. Kasar mu ta gado gobe da nisa. Kai baka kaunar kasar ka me yasa kullun a zagi yan majalisa? In aka baka aikin su ka kasa, kawai ka so ka samanta siyasa. Gashi a arziki mu ne a bisa, dan mama yau kar ku yi nisa. Ku dan jira in yi waka ku motsa kai. Up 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 Naija momi na, up up Nigeria kasar mama na, up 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 Naija momi na, up up Nigeria kasar mama na. Gefen arziki Nigeria, gefen ilimi Nigeria, akwai kyan gari Nigeria, gefen wasanni Nigeria. Mu faɗa masu up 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 Naija momi na, up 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 Naija momi na. Nigeria ba mu da shi, za mu sai da nama mu sai da kashi, za mu kera kaya da almakashi. Mu ne muke basu su kari da shi, don abin da Allah ya yi mu da shi. A ina ake tuwo miyan agushi, ga kunu da kosai ka kora da shi. To ko kuli su basu da shi, mara kisi kasa nuna mun shi. In shiga da shi Kano in wayar da shi, za mu je Abuja tare da shi. In shiga da shi Lagos dawo da shi. Menene arewa da ba mu da shi? Jami'an tsaro mu ne da shi, manyan likitoci mu ne da shi, manya-manyan kamfani mu ne da shi, yan birni da kauye mu ne da shi, kuma kowane ado mu ne da shi. A kasan mu rake zaki ne da shi, ban manyan kasan mu fara da shi. Dan mama mazaje kashi su da san kasa ne suka mutu da shi. Duk yanzu ina nan tare da shi, duk yanzu ina nan tare da shi. Up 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 Naija momi na, up up Nigeria kasar mama na, up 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 Naija momi na, up up Nigeria kasar mama na. Gefen arziki Nigeria, gefen ilimi Nigeria, akwai kyan gari Nigeria, gefen wasanni Nigeria. Mu faɗa masu up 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 Naija momi na, up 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 Naija momi na. Duk mai son kasa mun san shi zai samu yabo har bayan shi. Yakubu Gawan mun san shi, Tafawa Balewa mun san shi, Owolowo mun san shi, Kintola mun san shi, Aliyu Makama mun san shi, Nnamdi Azikiwe mun san shi, Murtala Muhammad mun san shi, Malam Aminu Kano mun san shi, Ahmed Bello Sadona Sokoto mun san shi, Kashim Ibrahim mun san shi. Yauwa Bash da ba kun san shi, duk mai son mama ina son shi. Naija momi na, kasar mama na. Naija momi na, kasar mama na.